kana ji na ku za ka iya sa mata cibiya ka harba to ku da mu gani to sai ayaya to mai daitan da aka baka to so nawa kai harbi suna da yawa. waye koya maka harbin Alhaji wane a ina yake A can wajen gidan kasu. a ina gidan kasan take Wajen birnin magaji. cikin daji yake Wajen. shi Alhaji har din Eh. yaran shi kuna da yawa kun kai nawa Wani ne ban san koya kawo. to bindigogin ku sun kai nawa Ko su ban san koya kawo. baka san iyakansu ba da me kuke yi a dajin? Kidnapping kuke ko daukar shanu ko daukar mutane? A manya kawai ke. Eh? Manya kawai ke zuwa. Su ke zuwa mi? Su ce ko su zo sata ko su ɗauke kyauta. Ko su yi sata ko su dauko mutane? Suna ɗaukan mata? Eh. Me suke da matan? Can ko su yi amfani da su ko kuma a ɗaure su kawai sake a kada su wurin ajiye.